kaɗan su ɗaya shi ka ji da magi da mai da komai a jiki don kaɗan ji kuma da zuba ba ka za su yi ba kar su baka da jin ƙanshi ɗan su ɗaka ji mana da maginsa da kaji Joro, wannan cokalin ai ba ƙanshi yake ba zarnin fitsarin gardiya yake yi. ban gane fitsarin gardiya ba haɓa ɗan mori kar ka shi min mutum shi abi dukka ki da ne a jiki ta ya manne kana gani ko wanke ci ban ba Kai, ko son uwa. Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya domin nishaɗi. Assalamu alaikum Kai, baban tunkiya da aka buge kalan wallahi. na sallama tunka da shan baka ji ni bane baban tunkiya To, duka biyu bage nan. Haka kawai in je kai barawo ne ka zo kai sata daga nan a kai ne magargama. Nan gidan ne fa a nan gidan nake gadi. Ina faɗa maka sun je sun yaka wani katon lokutan jaki. me Katon lokutan jaki wani baragagge. a ko da ke bana da komai ma a yanka tun da dabbobi su yi tsada To amma fi sabi billahi a ce sallah guda su dan kawo mun naman nan ko da yanka ɗaya ne san ki bani ko hanji ba su bani ba. jaki guda ashe ko yan ululan ba su baka ba iri wanda ake yankewa a ba yara su dan soya Kuma kai da ka tashi ka to gaba gaɗi ne ka san wata tsohuwa tana jin zawayi. kai amma waɗannan mutane su kai matsiyata wasu masu kuɗin ba kawai da sunan kuɗin ne wai in tambaye ka ka san wani albikir da na zo ma da shi ka san gidan da nake wanki da gugan nan kai mutanen nan mutane arziki ne rabon da in koshi tun 2003 Allah. sai sallan nan da yi a radu Allah suka zuba min shinkafa suka zuba min taliya ga haji ga hanta ga huhu a shiki dan mori hai na uri daɗi wajiyan nan Allah. to kai da na gama kawai hai na tino da kai na san washe sallan ma ko haji ba su baka ba to hai na ce to gaskiya ya kamata in tina da dan uwa dan mori da har zai suɗe shaukalin ma hai na ki suɗe shi ka gaji nan buɗe kana gina rufe idonka Kuma gaba gurin na bai na kukurfe ka. ka rufe idonka rufe idonka Kai. No me no you no my water for you. kai dai albiciri ne tunda na ce ka buɗe idonka albicirinka Shi yasa idan na rufe ido na haka sai in gaba na gani. In na bude haka sai in ga ina gani. gani ka buɗe ba hai ka gani in ka rufe ka ƙi gani albicirinka na ce ka rufe idonka Albashi na dankali ba zan rufe idon ba. Ha kawai in rufe ido na ka rufe ido ka je ka sai da ni. don Allah dan mori kai dai ka rufe idonka ka albicirin To ba falata ni bari rufe. ka raula ni duk ɗaya muke Bare ku na bare. ce ka rufe idonka Na rufe gaskiya ɗaya ce na rufe. ai ba gur ilili na ce ka min ba ka rufe ruf rufewa fa na ce ba kololo su za ka yi ba Oh haka? yawwa dan mori to buɗe idonka na ce buɗe Na bude. buɗe nan ka gani ka ga albicirin Wannan ai leda ce. aka shiri ba zashe ka buɗe ka ga albicirin Sun ma kutula kai fa kadar. Ta tabbata kai maye ne. An ce min gidan mutuwa kana zuwa da cokali. Gidan biki kana zuwa da cokali. a ba ni ba ne in ka gani da tokali sallashe amma ni ba na zuwa gidan suna gidan mutuwa kaɗan su ɗaya shi ka ji da magi da mai da komai a jiki don kaɗan ji saboda su ba ka za su yi ba kar su baka da jin ƙanshi ɗan su ɗaka ji mana da maginsa da kaji ko Joro. Wannan cokalin ai ba kanshi yake ba zarnin fitsarin gardiya yake yi. ban gane fitsarin gardiya ba haɓa ɗan mori kar ka shi min mutum shi abi dukka ki da ne a jiki ta ya manne kana gani ko wanke ci ban ba Kai ko son uwa ka. Ni za ka raina hankali. Ka zo ka karkata ido kai nan ka san yan madabo. in tuno da kai in tausaya ma in kawo ma kaɗan rika sana kana ɗan su ɗaka jima kaɗan ji an shi saboda na san soƙen nan mutsiyar ɗan baba ka koma suke baddu sallah. Baban tunkiya mai suna biyu kar ka jage ni kar ka shi min mutunci. Ko me suna goma ne a rike cokalin ka. Ni gaddiya ba. Kuma ɗan mori ni in ma abu a jiki ka shi min mutunci. Ba na so a ci. Ina gani mutunci ka. In ban kira karen gidan nan ya ga ka ba Allah ya tsina. Fami asiri. Dama abun kirki bai karbi kare ba in yayi ma jagin shi ake yi. Shegen kai gaban murhun giya. Wannan gama kamata in bici kai wallahi a tara. Iyu jama'a barawo. Ayo, ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya domin nishaɗi. Assalamu alaikum masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sako zuwa ga attajiran Najeriya gabaki ɗaya ko na duniya gabaki ɗaya. Da Allah dan adam an dan yankan nan fa a rinka tunawa da mu talakawa masu wanki da guga masu sharan masai. Saboda in kun bani naman nan fa a kawo mana wallahi ba a kawo mana. Ko barka da sallah kuka bar a kawo mana wallahi ba a kawo mana. In kuka bada 10,000 kuka ce a kawo mana mai ko a kawo mana 30,000 sai a kawo mana 2,000. Da Allah dan annabi ku rinka ba mu hand ko ku ce mu turu a kawo nan bambu. Allah ya sa mu cika da ibadi Allah ka sa mu taya can Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ai wallahi tunda abokina ya aure bai kira ran gidan shi na ci taliya da manja ba sai na kashe mai aure. Dan more baban tinkiya. Hello abokina.
Hello abokina ne. Da Allah ka kwata da hankalin gaba kuɗi zan ce ka ara mun ba. Matar ka daga ni a gidan ƙoroso ta gaba ta baya ta. He sai iyo take bayan da kasan tana cikin ruwa shegiya. Ta gaba ta baya ta gaba barka ji waƙar ba barka ji waƙar. Masoyiyata ni ke ce zan kira gwanata akan ki ne ma na bar kula mata sarauniya gimbiyata. To ka ji waƙar ko? Naji. To munafiki matata yanzu nan na kai ta asibiti ba ta da lafiya. La ilaha illallah wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shikenan Allah ya ba ta lafiya. Amma dan more. Allah dan ƙara kunna min waƙan nan wallahi na ji dadin ta. Bari kunna wa ka ji. Babake sirriya. Kai ba da caji sai an jima. A to jama'a wasu ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuna buƙatar waƙoƙin wannan bawan Allah, kuna zuwa YouTube ku rubuta injiniya SJR TV. Za ku samu waƙoƙinsa. Idan kuna so ku kira shi a waya ga lambar wayar shi nan. Fatan alkhairi musu ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu cika da imani. Babake sirriya.